Hello, how you doing masoyi da fatan komai yana tafiya kamar yadda nake tsammani. Ke dai bari duyin duba ki ya hana ni sukuni. Hakan da ni ma na ji ne yasa nace I have to call you ne ma gaisuwar wani. Ina amsawa kyauta, amma ke ma how is you? Ina nufin all da ke da ni. I hope you do not forget my things da kace zaka siya mani. Ba hope, ba forget. Tun ma rashin biredi ne yasa ban siya ba, amma maganar mu ta je a yanzu kin ƙara mun tuni. So you are teasing me, right? Na lura da kai so kake duk idan nayi magana sai kai mun tinkir da zaka ja ni. Kin ga ba haka bane. Allah in akwai su mai zai hana na siya maki idan har kin mani nuni. Yanzu dai shikenan. Don't keep me waiting. Ina jiran ka karfa kasa ne kukan jini. Ni fa ba don bane. Kifin da kika ambata da awalti ban san inda zan same su ba, a gefen gari suke waishin koko a tsakiyar birni. So will you come tomorrow kamar yadda kai alƙawarin zan ganka da idan gani? La, ban taba jin kalmar son da ta yi min ta daɗin ta yau ba da tamoran da kika ce za ki gani da ida wanda a yanzu zan maki lamuni. Ka cika alƙawari and you have to take it serious domin kai da kanka jiya ka ce mai saba alƙawari Allah dai yayi hani. Ya kike min irin wannan kallon na rashin ƙiuya da biyan buƙatar yaran zamani? Wai shin dakata ma mun ku gaisa kafin mu fara maganar neman izini? Oho, yoni ina na sani bayan ko a gaske na haɗu da ke sai kin mun kwarjini. O ni Jummalo a shida ma nakan iya ma wasu kwarjini tun kafin su sanni? Oh, yanzu kina nufin baki sanni ba duk zancen nan da ake yin shi da ni? No, ka fahimci sababin maganar tun kafin ka fidda yaƙini. Ba wani yaƙini wanda ya wuce idan na zo gobe ki nuna ni ga dukkan danginki domin su ganni.